subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. An zargi Adam Zango da ƙoƙarin lalata rayuwar Ummi Rahab. An zargi fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Adam Zango, da ƙoƙarin lalata rayuwar wata ƙaramar yarinya wadda ake kira da Ummi Rahab. Jarumin, wanda ya yi ƙaurin suna a masana'antar ta Kannywood, ya janyo wata ƙaramar yarinya wadda ake kira da Ummi Rahab, wadda ta fito a shekarun baya a wani fim ɗinsa mai suna Ummi. Daga baya kuma sai ga yarinyar ta bayyana a matsayin jaruma a masana'antar ta Kannywood, wanda hakan ya matukar ɗaukar hankalin jama'a. Wannan ba shi ne karo na farko da aka zargi jarumin da ƙoƙarin lalata rayuwar 'yan mata. A shekarar da ta gabata ma, jarumin, bayan ya bayyana ficewarsa daga masana'antar ta Kannywood, ya sake kafa tasa ƙungiya inda ya nemi 'yan mata masu ƙananan shekaru daga shekara 16 zuwa 20 domin saka su a cikin sabon fim ɗinsa da ya shirya a wancan lokacin. Sai dai malamai da kuma wasu daga cikin mutane sun yi wa jarumin ca akan wannan abin da ya yi, inda wani malami da yake karantarwa a manhajar YouTube ya kalubalance shi tare da cewa yana ƙoƙarin lalata rayuwar 'yan mata ne. Amma a wancan lokacin jarumin ya kalubalanci malamin, inda yake zargin malamin da cewa aiko shi aka yi domin ya ci masa mutunci. Sai dai jama'a da dama sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamarin. A wannan lokacin ma an samu wani malami da ya kalubalanci jarumin, inda yake cewa ya kamata a ɗauki mataki akan jarumin saboda yana ƙoƙarin lalata rayuwar wata yarinya ƙarama wadda bata kai shekaru 18 ba, wanda hakan ya saba ma kundin tsarin mulkin ƙasa. Sai dai a wannan lokacin jarumin bai kalubalanci malamin ba, ganin cewa kamar hassada ce malamin yake yi masa, duk da kasancewar ba shi kadai ne jarumi a masana'antar ba, amma shi kadai suke yawan sakawa ido akan abubuwan da yake aikatawa.